'yan siyasa namu na Nijar waɗanda suka goyi bayan wannan karan aiki wallahi kun ji kumya, kuma ban san kalmar da za ku hitawa gobe ku gaya ma magoya bayan ku ba game da abin da ya shahi ceto da tafarkin demokaradiyya. Yau sai gashi an gama kai da wasu daga cikin ku da rana kiri-kiri an zalunci Nijar, an nakasa ta, ana kashe ɗiyanmu da ƙannanmu da jikokinmu, amma an rasa mutum guda daga cikin ku wanda za a hitawa ya ce mana asha. Babu wanda iya sadaukar da rayuwar shi don ya ceto Nijar. Allah ya waddan mayan garin bubu irin na banza da waki. Da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina baku fata alkhairi, ina roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau mardi ce, mardi 30 daidai ga wata na 7 miladiya 2024. Marasa dalili, na'am, bai da mi marasa dalili kaka zan maimaita irin wanga kuskure. To jama'a kun dai ku ji abin da marasa dalili ya ce Allah shi wadda mayan garan bubu irin na 'yan siyasa. Wai Allah shi wadda mayan garan bubu wai. Wakan suna kasa Allah shi wadda su. Aba, marasa dalili namu, ɗan miga ka irin wanga kuskure. Ya ce wai babu wanda zai gilma rayuwar shi. Da su in sun gaza ɗaukan mazantaka mutune na. Kai ka taho da ca Abuja ka to ka zamna cikin Nijar. Muna sama maka wuri ka zamna sai ka zan ƙalubalantar mutane. Tunda su sun gaza gilma rayuwar su, kai ki gilma rayuwar ka mana. A sa abin cikin tarihi. A ce marasa dalili ya ba da rayuwa ta yi don ceton al'umma ƙasar Nijar. Ka shiga cikin tarihi mana. Kai haƙuri ko da ɗaya rana na kaɗan taho zuwa Nijar. Amma kana can zaman ne ka cikin Abidjan, kana sheƙe ayakka. Su kuma nan gaba Allah sai kala su ka kaɗa su cikin mari. Wani na cikin 'yan siyasa ga adda zarrar da za shi tuwa shi magana. Wane ne? Wa abbai da gyalgyal ga jiki ne? Ko baka san da haka nan ba? Yanzu cikin 'yan siyasan nan na Nijar wane ne abbai da gyalgyal? Wane ne talaka abu su gane shi ba? Kai ko shi ko wancan ko wance ne? To Allah mun gode maka. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim al-akhillau ba'duhum yawma idhil li ba'din aduwwan illa al-muttaqin. Duk soyayyar da kaga ba dan Allah aka yinta ba, dan wata manuwana aka yinta, to a watan rana za su kasance maƙiya sai masu yi dan Allah, masu jin tsoron Allah. Shi yasa kaga tsakaninku 'yan siyasa tarayya ma tsakaninku kuna ta ɗebe mu junanku albarka. Wa'yanga su tsine mu wa'yanga albarka, wa'yanga su tsine mu wa'yanga albarka. Saboda mi? Saboda ba a haɗu ne ba dan Allah. Ba a haɗu na soyayya ta tsakani da Allah, a haɗu na soyayya ta cin amana ƙasa, soyayya ce ta cin dukiyar talakawa, soyayya ce ta cin amana talakawa. Saboda haka ba a taɓa wayewa lafiya wallahi. Ba a taɓa wayewa lafiya. Shi yasa yanzu su kansu 'yan siyasar tarayya wa'yance ne, in an ce yau ga 'yan siyasar tarayya na su marasa dalili. Da za a ba su hili to ta kubbara za a ɗaukowa zuwa yaƙi. Saboda duka Allah ya riga ya sayi tsinuwa da la'anta a tsakaninku. Domin dukkaninku ba dan Allah na kun waye gari kuna yi ba. Kun taru na kun haɗa kai wuri ɗai domin cin amana talaka, domin cin amana al'umma, domin cin amana ƙasar Nijar. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman. Mutane kashi 3 na mutane, duk wanda ya kasance daga cikinsu zai ɗanɗani zaƙi imani. Na farko ayyakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya kasance Allah da annabi Allah su ka hiso daga kowane mutum a duniya. Kaga ku ba ku son Allah da annabi, saboda Allah ya tabbatar da hukunci ne, ya bada mulki ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, kun ƙi yin biyayya. Ba ku yin biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi sallallahu suke cewa duk wanda Allah ya ba jagoranci a sam'u wa ta'a,
aji ai biyayya, kuma wanda ya kaurace daga jagoranci mata mai tatar jahiliya. Duk kun rede da wannan, ku yi biyayya ga 'yan siyasa ku akan ku yi biyayya ga Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyuhibbal mar'u la yuhibbuhu illa lillahi, kuma ka so mutun ba dan komi kake son sa ba illa dai yana son Allah kawai. Ka so mutun dan Allah, ba dai yana dan siyasar ka ba dai yayi maka wani abu ba dai yayi maka wani matsayi ba, a kai kana son shi ne dan Allah. Ko da wani abu ya ke baya a haka, ka samu wani unhwani, ba dan unhwanin nan na kaka son shi ba, kai kana son shi ne dan Allah. To ku soyayya ta ku ta 'yan siyasa ba soyayya ce ta dan Allah, soyayya ce ta bidan wani abu, soyayya ce ta bidan matsayi, soyayya ce ta bidan kwangila, soyayya ce ta bidan marshe. Yasa Allah ke tsine muku albarka tun daga nan duniya, talakawa su gane manufarku. To Allah ya tsare muna ƙasar mu ta Nijar. Marasa dalili, shawarar da nika baka, wayanga bayo Allah da kake zargi, babu wani wanda adda zarra da zai fitowa ya tinkari wannan jagoranci mai albarka. Saboda wannan jagoranci ana tafiyar da shi ne bisa ga adalci, lillahi billahi. Su ku su riga su yi nasu jagoranci bisa ga zalunci. Kuma ga abin nan rubuce, ga takardu nan, ga dose aje. In ba ma majalisar ceton ƙasa ba, sai NSP da Allah ya saya musu rahama da tausayi a cikin zuciyoyinsu, yau dukkaninku ba da gaba ɗaya an killace ku ba. Wa bai da dose cikinku na zalunta ƙasar Nijar, na ce amana ƙasar Nijar, na kwangila ta ƙarya, na marshe na ƙarya. Saboda haka da yake wannan gwamnati mai albarka, gwamnati ce mai tausayi, gwamnati ce mai jin kai, har kuɗi da kwaldaf ga kwatowa daga gare ku ta kire da a haɗi ko suwa na, saboda talaka da su ƙara ran muku, talaka sun ran muku, amma gwamnati ta hana a haɗi ko suwa na aka kwato kuɗi ɗaya gare su. Wallahi duka wannan yana daga cikin rahama da tausayi na wannan gwamnati mai albarka ta majalisar ceton ƙasa CNSP, ta ruha muku asiri. A amshi ke dai abin talakawa a aji, ita yawon tituna ba shi kenan ba. To Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ka ɗaga darajarsa, Allah ka kiyaye sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar, Allah ka ƙara lulluɓewa ƙasar Nijar da arzikinka. Wa'annan ruwa da suke zakkuwa masu albarka, Allah ka ƙara lullube ƙasar Nijar da su, da tausayinka da jinƙanka da rahamarka, Allah ka zumbugo su a cikin ƙasar Nijar. Wannan abinci da muke gani, Allah ka kawo mana sauki, Allah ka ci gaba da sauƙaƙe mana farashin wannan abubuwa na ci wanda ake amfani da su a ƙasar mu ta Nijar, dukkan ƙasashe na musulmi, bi rahmatika ya arhamur rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.